an sha ruwa amma sai kaga ka kasa cin abinci, ko kuma lokacin sahur ya zo amma sai kaga ka kasa cin abinci. Menene abin da yake faruwa kaga mutum lokacin azumi ya kasa cin abinci? So abubuwan guda biyu ne, guda ɗaya ne zuwa biyu. Matsalan tana faruwa ne daga ciki, wato abin da ake ce wa indigestion, rashin narkewan abinci da wuri. So zaka iske mutum an sha ruwa ya fara cin abinci, yana ta cin abinci, yana ta cin abinci, ba zai daina cin abinci ba har sai around 11 ko 12 mutum yana cin abinci. Kaga bai kwanta da wuri ba, sannan kuma yana ta cin abinci. So hakan zai sa daidai lokacin da zai tashi yayi sahur, sai kaga wancan abincin bai gama narkewa ba, bare ya ba ma wa sarari ga sabon abinci da za a ci na sahur. So ko da a ce ka takurawa cikin ka ci abinci a lokacin, ka ci abinci a lokacin da baka jin yunwa, so nan ma kaga a cikin likitanci akwai abin da ake ce wa idkhalu ta'am ala ta'am. Ba a so kuma a ringa sa abinci a cikin ciki wani abinci bai narku ba. So kaga dole ne a kiyaye lokacin cin abincin. Sannan na biyu, ya danganta da irin abincin da ake ci, irin abincin da ake ci. So yana da kyau ga wanda yake da ra'ayin ya sha madara misali, ko wanda yake da ra'ayin ya ci nama da yawa, so zai fi kyau a ce an sha madaran ne lokacin sahur ba lokacin shan ruwa ba. Zai fi kyau a ce an ci naman ne lokacin sahur ba lokacin shan ruwa ba, sabili da duka wayannan abubuwan suna daukan dan lokaci kafin su digestion a cikin, kafin su narke a cikin cikin mutum. So kaga idan ka ci su lokacin sahur za su dauki tsawon lokaci kafin su narke, wanda hakan zai taimaka maka wajen samun saukin ma wato ainihin saurin jin yunwa. So kaga idan ka ci nama ka yi sahur da shi, zaka samu ba da sauri zaka ji yunwa ba. Haka idan ka yi sahur da madara mai kyau ko nono mai kyau, ba da sauri zaka ji yunwa ba. So kun ga idan kai amfani da su a lokacin da ya dace za su yi maka amfani, amma idan kai amfani da su a lokacin da basu dace ba za su haifar maka da illa. So ga duk wanda yake idan yana azumin nan yana jin cikin shi yana cushewa, baya samu ya ci abinci, so me ya kamata ya nema? Mutum ya samu tsamiya, a samu tsamiya. Idan an samu tsamiya, a matsa tsamiyan, a sa ruwa, a yi juice din tsamiyan, a sa shuga ko zuma a sha, insha Allah. Domin shi matsalar indigestion ba karamin matsala yake haifarwa ba. Misali, idan ka samu da matsalar indigestion din, zaka iya fama da wato ainihin yawan yin tusa, yawan fitar da iska. Zaka iya fama da kaga basir wanda zai hana ka fitar da dattin da yake cikin cikinka. Ba za ka dinga shiga bayi kullum ba domin ka fitar da dattin da yake cikin cikin. Kaga wannan ba karamin matsala bane. Sannan abu na gaba yana gurɓata ƙarfin kai saƙon ƙwaƙwalwa. Domin duk lokacin da abinci ya taru a ciki, jini zai taru a ciki. Idan jini ya taru a ciki, za a samu ƙarancin jini da zai ringa zuwa ga ƙwaƙwalwa. Idan jini baya zuwa ga ƙwaƙwalwa, so hakan zai haifar da matsaloli da yawa, kamar yawan mantuwa, kamar ƙanƙancewan al'aura, kamar saurin kawowa. So wannan yana da kyau tabbas mutane su kiyaye irin abincin da suke ci lokacin sahur da kuma abincin da suke ci lokacin shan ruwa. Sunana Dr. Mikael Hassan Dan Baiwa, shugaban cibiyar Mikasan Traditional Medicines and Clinics. Na gode.